Barka da zuwa tashar NTG 1 TV, tasha mai gaskiya da tarin albarka. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamun kararrawa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu kamar haka: labarai akan harkokin tsaro, labaran siyasa, labaran nishadi na Kano, labaran wasanni kala-kala da tarihin mazajen jiya, kai har ma da abubuwan da suka shafi addini da dai sauransu. Mun gode. Albashirin ku al'ummar ƙasa ta Najeriya, idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta. Nesa ta zo kusa. Mashahuriyar kungiyar nan mai hada auratayya domin raya aure sunnar Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tsakanin mashahuran masu kuɗi, 'ya'yan manyan sarakuna, 'ya'yan gwamnoni, 'ya'yan ministoci, 'ya'yan ambassadors, bugu da ƙari har da 'ya'yan malaman makaranta da 'ya'yan malamai da 'ya'yan talakawa baki daya. Wannan kungiya ingantacciyar kungiya ce domin ta tara manyan malamai masana a cikinta da lauyoyi da manya-manyan mutane. Wannan damar ba iya ga samari da 'yan mata kadai ba ne, har ga mai mata daya da mai mata biyu har da mai mata uku. Kungiyar tana nan da matsuguninta a cikin jihar Kano kan titin Katsina Road lamba 69. Ƙungiyar ba ta yadda da wasanni ko shiririta ba, ko kuma a buga lambar waya kamar haka kai tsaye 081-45-09-9705. Idan ka kira wannan lambar wayar kai tsaye za ka same su. Idan bayan wannan lambar waya ka kira wata ba ta su bace. Wannan ƙungiyar da kuke gani ba iya 'yan mata da samari kaɗai take haɗawa aure ba, har da bazawari da bazawara. Kar ku manta da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar kararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.